naɗe. Wani ɗin ɗin. Kana ji na gaya ma anan in ka bar wayar tawa da kasa ba za mu wannan ba anan din ta za ka ba ta ba ruwan kai ita ce wannan samu rotation an koya hannunki action Waye? Kanin mai gidan ne. Amma ce da safe muka yi waya da shi ce yana iya kuma zai kasu. Na san da ya dawo. To amma da kuma tambayar ya sake. Kuma ga shi da Wai ya dawo amma bai daɗe ba ya sake fita. Amma kafin yau da digila ya sanar da mana baya ko ina. Amma kuma daga yau digila ya sanar da yana cikin gidan nan. Su ba ku mamaki inda da kasa tana cikin gida. Amma ba ki faɗa min. Ga shi kuma abin haka yake. Idan ba ka yarda ba za ka iya zuwa ka duba su da kanka. Let's get next week. Tana ɗakin shi. Ku je ki ɗauko ta. Wannan kuma yau waye? Wayar. Ina yi wannan waye yake? Wayar Fauzi. Fauziya ce ta manta ta. Hosiya.